Haya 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 soyayya soyayya. San ki a zuci ne renon shi ya girma ya hana ni sukuni. Farar na mace sanadin hakan kwara ma in furta. San ka zuci ne renon shi ya girma ya hana ni sukuni. Kar na mace sanadin hakan kwara ma in furta. Ni so ni launa kiniya da kin ka aminta kin tira ciwon zuciya. Gani jana ki sai da niya ko ina kika kai ne ma da kyakin yin biya. Ciwon so bai da magani maganin sai na buwa da kake so duniya. Ina wake kaɗai na kaɗai ta yau na samu na yi rahoto har ma zan yi rawa ganiya a cikin su masoya. Kauna tarin jayi so ni wata nake maka ya to wake yi wata. Ka sani ba zan bar ka ba na yi tafi da san ka a zuciya na gaza in fada. Yau zan iya nuna farin ciki a gaban mai so na in rufe bakin mai fada. So na ji zargi kama na kar da ka je ka bar na harana ka rike alƙawari zaman soyayya. A zuci ne renon shi ya girma ya hana ni sukuni. Har na mace sanadin hakan karama ubarta. Bai daga arziki daga inda ya kai ka za ka zama almajiriya. Komai tsanani ko wuya wasa na guje ki zare ki su bashin kiriya. Godiya zan yi wa Ubangiji ta yaban mai so na wata nake so zahiri. Ni ba ta saki min da guje ki domin a soko banda kamar kina da na ɗaki sarauniya a cikin alƙariya. Ba ni ba sauran damuwa kan yawa gidanka ba ni barin ka sha wuya. Komai ka saka ni zanayi ba na kin ra'ayinka banda kamar ka duniya. Bakin ke kuka a yau gobe washe gari shi za ka gani yayi dariya. Na musa matsayin motar ka duk inda za ka je zan bi ka kai ta rike autan maza ba mu nuna hamayya. San ki a zuci ne renon shi ya girma ya hana ni sukuni. Farar na mace sanadin hakan kwara ma in furta. San ka zuci ne renon shi ya girma ya hana ni sukuni. Har na mace sanadin hakan